amma na ga fa an cika ma a kai din ba. Mutum na mutane ai dama zai da yi. Halayen ajin mu da yawa masu yanzu. Ai ko ne. To, ni barin zo in tafi ko? A'a. Tafiya za ka yi? To baka bani gift din nawa ba. Au, gift? Ah? Wallahi na manta shi a gida. Kai da ma duk shekara kowa sai ya ga ka. Kullum duk shekara gift ɗinka a makare yake zuwa. Yanzu da tun da na riga na manta barin sauri in je gida in ɗauko. Kowa ya bada gift ɗin shi kai baka bada na. Yanzu dai abun akwai in je in dawo. To kaga ka bar shi gobe ka kawo mun kawai. A'a, gwara dai in je ni yanzu in kawo ban san ma ya kwana saboda me ban taɓa siya miki ma gift ɗin ta burge ni kaina irin wannan ba. Zan so in je in kawo miki ta yanzu kawai ki jira ni malama in je in dawo. To shikenan. Kai, ai ni ba ni da ko sisi ma. To kuma wallahi gaskiya yana ba da abin nan yau yana ɗauko abin nan. Abin da za a shi ne bari in yi gudu kawai in je in ɗauko abin nan. Kafin dare dai bari in yi sauri in je in dawo. Sadiq ya aka yi? Ya kuka ji da taro na birthday naku? Sadiq, ya na ganka cikin fushi. Bako. Me ke damunka? Bako. Ya za ka ce mun ba komai kuma na garanka a ɓace? Ni alamin ne ban yi da shi ba. Da nan kafin ya fita na gan shi ya riƙe hannun mu ba. Ya riƙe hannunta? Hakan ma dan ma wai na yi zo gurin ne da yana yin kurin rungume ta. Ya rungume ta? Hakan ma cewa zai je ya dawo. Zai je ya dawo? Hajiya ina kike? Irin sakacin da nake magana kenan kullum ba a tsayawa a yi nazari a wannan. Jaka ka kira mun muhibban. Hello? Ƙaura ina kake? Ka yi sauri ka zo gida ina neman ka. Ka zo da shirin kwana, a nan za ka kwana. Tun ba yau ba abin da nake kuka da shi da yasa na tashi daga wancan gidan na dawo wannan gidan yaran nan da yake fitinan ne sai da ya biyo ta zai ga abin da zai yi wai kai ina kuce ne ba tun da na tura ka je ka kira ka ba Aminiya. A ba ka shiga wani zuwa. Me ba ka kai ba ka shiga. To kai duk kai waye kai da kana ne. Kuma kai waye ba ka shiga. Kai ne kai ne hawo da amana ko nawa. Alama na ka. A ba ban da. Yanzu ba kai ba jin da ko ala ga ban da ko na abubuwan da. Ko ma me ne ba ka shiga ba ka shiga bane ba. Ba ka shiga ba. Yau kuma. Malam gaskiya yana shiga gidan nan. Wallahi ba ka shiga ba. Malam ka ba ka ji ko kai. Wallahi ba ka shiga ba. Kai? Ya ɓasa ma agogo na fa. Alamin lafiya ka zo nan ka zauna? Wa ka tashi ka shiga daga ciki. Tashi ka shiga daga ciki.
wannan yaron ko kai me kenan wai kai ta cikore Allah kaga malam ni ba wunka na zo ka gane ba ruwan da kai kawai malam ba ruwanka da ni kai ta cikore Allah ba magana nake ma wani wai na za yanzu gida kana nan shiga kawai malam ni ba ruwanka da ni kawai ba ni ba kai kawai ni gurin masu gidan na zo kuma jira nake su fito magana da su wannan ina zuwa wannan ina zuwa Aminiya Kai, me ya same ka a kafa ne na kana da kirisa? wani mai mashin ne kawai na gurin cewa ya bige Maza ka je ka shirya mu tafi asibiti. a mi ba wani ciwo bane ba kawai bigewa ce kuma zai warke Sai Allah. Aminiyata ne da ke nai sabo ni sam ba zan so a ce mu rabe ba. Kai, Alamin, fito ka ci abinci. ni a ƙoshe nake Ba za ka tashi ka fito ban san iskanci tashi ka fito ka ci abinci. Zan yi rayuwa Aminiya Aminiyata ni akan soyayyarki ko kuma kare haƙƙinki dan yarda a yi mini ko menene inda ya kanki ne ha ha Aminiya Aminiya Muhibba, wai me yake faruwa ne? Ba komai. Na ga dadi yana fushi da kowa a cikin gidan nan. Ni ma ban san menene yasa ba. Wai ina wai kini? Na waya ta. Dan a gamin da Allah ya kira na abi. To ai ban da number alami. Ina zuwa. Aminiya masoyiya hasken da ke idaniya Habibiya yayin biya ki kauda zance na makiya ki gane ni ne naki wanda ke kaunar ki iya wuya ba za mu rabe ba iya wuya ba za mu rabe ba da ke Aminiya Muhibba, ki yi haƙuri akwai abokin shi dan Bala da ya anshi number na. Amma ni ban anshi number shi ba. Idan muka yi waya da shi zan haɗa ki da shi.
yin 13-14 ba. Alami. Magana fa nake ma Alami. Kuma kai shu na ce ka yi komin su fara ka zo kai shu. Wannan ti 13-14. Alami wai me ke da muka? Ka san dai kai yanzu aboki ne aka ba. A gani me ke da muka? Je ka ofis ko ka zauna. Kawai ka zo ka ga mana kuma kawai ka zo ka wani takun kana wani kallon gajimarai. Ni kadai yana yi fis da waɗannan na haɗe in kana ganin kamar wata kuwa kake ne. An malam wani Alamin. Ya kuma na ganka ana a zaune. Wato, Al'amin, dama ina so ma magana. A gareji nan ba abin da kake. Ba abin da kake tsinanawa. Ka sa tunani a cikin kanka, ka sa me yake damun ka ne Al'amin? ba ku. Kamar ya ba ku mai ga damuwa na a tattare da kai ka sa ba abin da kake a garejin nan. Ka je gida kawai, ka je gida ka huta. Kawai. Kaji. Lafiya kala wallahi. Lafiya kuwa me ya samu Al'amin? So wallahi ni ma ban sani ba dan naga baya cikin hayyacin shi tun jiya da yamma da ya shigo gidan nan. Na tambaye shi kuma ya ki faɗa min. Gashi dan dai na turo shi gida na ce tafi gida. To babu damuwa, na gode fa. Yau. Hello, ɗan Bala kana ina ne? Oke, a shago? To ka zo gida yanzu nan ina neman ka. Amina wuni? Lafiya, kalau an yi da lafiya. Allah lafiya kalau ya gida. Lafiya kalau. Ni kuwa ɗan Bala in tambaye ka mun. Wai me ya faru gurin birthday din nan ne dan naga Al'amin ya dawo cikin gidan na ran sha ɓace sannan kuma yana dingishi a kafansa. Na tambaye shi kuma ya ki faɗa min da na shiga ɗaki na tarar da shi kuma na tarar da shi yana kuka daga gani na share hawaye nayi da shi ya faɗa min abin da ya faru amma ya ki. Shi yasa na ce bari na nemo ka wata kilka ka san abin da ya faru. Al'amin din kuma? Mana. To gaskiya ni dai lafiya na baguna kuma kusan kowa ya watse lami lafiya aka tashi. Sai dai shi da mai ma na bari a wajen. To sai dai ko in bayan na bagun ne wani abun ya faru. Amma gaskiya ba na tunanin wani abun ya faru. To shi kenan. Yanzu dai mun yi waya da Ɗanladi ya ce min Al'amin din yana hanya zai taho. Da haka ni fita zan baka in ya to kaga kai sai ka tambaye shi. To shikenan Ami. Allah ya sa da ba wata matsala. Nagode. Yawa. Bari in jira shi. Amma shawar kai nake gaya ma ajiyar nan ka kirawo mai gadi. Aka ne yaran nan shi. Ai ko ka san menene? Wallahi an raina mana hankali. Wai ba kai ne masoyinta ba? Ko me yasa ta dauki cik aba bare? Dan an raina maka hankali. Kai ni ka yace ma shawarar nan da je ku siyo kayan shi. Yau sharwo ya yi sai ya yi jiwa zai. Ai dadi matsalar shi kuma dan raina hankali. Tun da zan aike shi lafiya nawa. Kuma mu je da kanmu. Je mu dawo.
zuwa yawan ita kuma fara da kwamiti ana akwai su mana masu hana ruwa gudu ba mu je How I feel ranakun da ba kenan sai hawaye ya ta zuba a tunani na shi kenan cikin dare ba na bacci da rana bacin abinci wayo ni wai ya zanyi a zuciya bacin sanyi a ko ina na je gida waje tunani na ke ce a komai za a ce ina wuce wuni na yi dace. I don't wanna lose you no more. I did once ban ji daɗi ban son sake rasa ki. I did once ban ji daɗi I don't wanna lose you no more. I did once ban ji daɗi ban son sake rasa ki. I did once ban ji daɗi ba. Ina tuno how I feel ranakun